juma'a babbar rana. Da wa za ka ɗebe kewa idan ba mu aikin duba, da wa za ka samu sukuni idan ba cikin manufa ba, da wa za ka riski muradi da zai kai na farkon duba. Ba zan ɗau batun wani can ba, na dama da na yi na tuba. Idan ga ma'aikin Allah ba zan ɗau wani sagwani ba. Juma'a babbar rana, da wa za ka ɗebe kewa idan ba ma'aikin duba, da wa za ka samu sukuni idan ba cikin manufa ba, da wa za ka riski muradi da zai kai na farkon duba. Ba zan ɗau batun wani can ba, na dama da na yi na tuba. Masu sauraro assalamu alaikum, barkamu da safiya kuma barkamu da sai kasancewa da ku a cikin shirin Juma'a babbar rana, shi da ke zama ku da kanan gidan Radio Vision akan mita 92.5 a zangon FM. Kamar kowane mako a wannan makon matini babban malamin namu Sheikh Malam Al-Abba ya shigo zauren ya dace shirin namu yanzu domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Kan kallon barka da Juma'a. Ta sani Musa Zangina Adam da nake rike da akala shirin tare da Zainab Ishaq zan kawo muku shi insha Allah. A makon da suka bata dai in ba mun tuma sauraro malam yana bayani ne akan istimna'i. Mun ji yadda malam ya gaya mana hukunce-hukuncensa da kuma matsalolin da yake haifarwa mutum mace da namiji idan ya kasance yana aikata su. Kuma zo da malaki mana bayani akan warakar da ya kamata idan mutum ya tuba kuma ya tsinci kansa a halin rashin lafiya ga abubuwan da ya kamata ya bi domin ya samu waraka kenan ya samu sauƙin wannan cutar da ta same shi. Insha Allah yau gashi malamin ya sake shigo. Akramakallahu. To yau gashi Allah ya sake shigo da mu. Mu fara sukuwar. Shine akramakallahu. Bismillah. To alhamdulillahi rabbil alamin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. باهكني من سلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تو ديكي كا ريغا kama hanya. Allah ya saka da kai da karba kallon. To ni ko barin bika a baya. Allah ya saka da kai a hanyar dama kai da akanta. Allah ya datar da mu. Ya Allah. To wannan mummunar illa tuni dai mun riga mun bayyana. Haka. Mun faɗi haɗarinta da illarta a shari'ance. Haramun. Haka. Ba za kuma ta sauya daga kan wannan haramci ba. Daga nan ila yawmul qiyamati haka abin yake. Dan haka mutum ya kiyaye. Mun faɗi irin mugun illar da take wa mutum akan abin da ya danganci daga zuciyarsa zuwa sauran gaban jikinsa kuma musamman ma al'aura. Wannan wanda shine uwa uba abin da kake dan tarairayarsa ko kuma keke tarairayar kayanki domin ki kai gidan mijinki, to amma kuma ƙarshe a zo a shiga gidan mijin kuma a yi ta tsalle ko kuma shi ya zo ya auro ya kayar mutane saboda haka amma ba shi da wani katabus. To wannan babban illa ce matuƙa ƙwarai da gaske domin cikin haƙƙin da namiji zai sauke mace to lalle wajibi ne akwai wannan haƙƙin, lallai ne sai ya kula wajen ganin cewar ya biya mata buƙatarta. To ita ma kuma daga cikin haƙƙin da Allah ya ɗora mata nasa to akwai wannan amsa kiransa a duk lokacin da ya buƙace ta to ta yadda da shi. Wannan in yadda da shi din ma shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ya tabbatar da cewar duk mutumin da ya kira matarsa zuwa ga shimfidarsa amma sai ta ki yadda ya kwana yana fushi da ita to mala'iku za su yi ta tsine mata albarka har garin Allah ya waye. To wannan kaga ya gwada kenan ashe kowa sai ya kula. To tuni mun riga mun yi bayani dangane da mafitan nan. Na farko dai tuba, musamman waɗanda suke samun kuncin rai da zuciya su ce tana ciwo ko zuciya ko rashin nutsuwa ko kwakwalwar ga ta ga yanda take, muka ce su je su rungumi alkur'ani su ta zikirin ubangiji ba abin da zai musu magani fiye da wannan. Ba likita ba ko likitoci za ka je ka samu wannan ne na kimiyyar to dai ya caza in dai wannan ne ba zai maka magani ba. Yawwa kuma shi likita ba shi ya ike ka dama ka je kai kanka ta bargaza ba kai ka sar kanka. To mun faɗi hanyoyi na ƙoƙarin horar da wannan al'aura ta hikimomi ta yadda za ka dawo da martabar waɗannan jijiyoyin naka. To haka kuma maka zo kan ci maka
to yanda ta hanyar ci maka insha Allah ta'ala to za a dawo a saitu. To yau kuma za mu fada kan yanda magani yake sauya wannan ɗabi'ar. Wataƙila mutum ya jarraba wancan na farkon, ya jarraba na biyun a ci maka, to har yanzu da sauran, to a waɗannan magungunan ma da za mu bayar, akwai abin da wataƙila bai shafi wannan ba fa. Shi yana kallon cewar kamar matsalar nan ta sa iya ta istimna'in ce, to amma ba iya wannan ba ce. Shedan ya shigo shi. Subhanallah. Dan haka yana tare da shedan, yana tare da aljanu. Haka a jikinsa. To shi ma kuma sannan san kasara shi. To wannan shi kuma za mu zo da shi insha Allahu shi ma daban. To daga wannan bangaren abin da ya shafi magani da yake iya sauya dan adam, wannan fa ina kira ga waɗanda suke ta muna magana su ne ta kan layin nan ta WhatsApp da muka bayar, kuma muka ce a text, duk da wasu su yi ta kira to amma suna kallo dai ba na ɗauka gaskiya. Yawwa. To don haka su biyo mu domin su ji ya tsarin abin nan yake. Ba komai da komai za mu faɗa muku ba, ba kuma da sai mun karkare mun fede musu dan da za a dora su ne a hanya kar maka Allah. In muka dora a hanya muka bada 1 2 3 4 ku bar mu da namu guda 13 kuma. Allah ya saka da alƙairi. A kore ni aka yi su akar maka Allah da rabi, saboda Allah aka yi su rabi haka akar maka Allah. To ai ba kuɗin Laraba, gaskiya ba kuɗin Laraba ba kuɗin talabishin, gaskiya da akar maka Allah. To Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah. To zaitun Malam Musa ya kamata a nema, musamman mazaje da suke da irin waɗannan matsalolin, to a samu zaitun mai kyau, a ɗan zuba shi a 'yar kwalba. In aka zuba shi a 'yar kwalba, to sai a samu irin tafarnuwan nan. Idan aka bare ta za a ga ta ɗan yi gutsi hakan nan, to ɗan kamar salat ta guda 3, to sai a yaga. Idan aka ɗan yage ta, a ɗan gutsutsura ta haka, to sai a watsa a cikin kwalbar, to sai a mayar, sai a rufe. Ba za a yi amfani da shi ba sai kun kamar 5. Haka yana ran da duk aka bude za a je da ka san tafarnuwar ka zuba kadai a ciki, to haka za ka ji. Amma fa zaitun din nan a nemi mai kyau, a nemi mai jigar yawa, kar ka je ka ba arha. Ko masu sayarwa, dan Allah ku ji tsoron Allah. Ko da yake ga hukumar haƙƙin masu saye da sayarwa nan ai tana da suna ta cafkewa. Yawa, to ka ji tsoron Allah ma mana ka huta. Shikenan sai ka ji tsoron wani shine akarba kallan karota. To ko shine yawa, amma Allah shine ya kamata ubangijin MD, shine ubangijin ka, shine namu baki daya, kuma ya ce mu tsorace shi. Gaskiya ne. Yawwa, to don haka a samu wannan zaitun mai kyau, idan aka gutsutsura wannan salar 'yar kwaya 3 na tafarnuwa, aka jika da kwana wannan 5 din, to sai a zo kamar a tafin hannu, mutum sai ya dan zuba kamar abin da zai iya kaiwa babban cokali daya, ya tsiyaya kenan. Shi ya san hanyar da ya biya dinga amfani da hannunsa ya kassara wannan al'aurar. To haka zai bi ya ci gaba da kokarin wato shafa yawa. To wannan hanyar daidai ba shi ya santa. Ya iya tsaf. To ka bi wannan hanyar, saboda haka da haka insha Allahu ka samu kamar kwana 7 yana wannan, in zai yi yayi safe yayi dare. Idan ma sau ɗaya ya dinga yi, insha Allah cikin kwana 7 nan sai ka canji, to zai ji canji mai kyau da izinin Allah. Shi kansa zai ji wani lokaci dan kansa ma yana harbawa. To wannan hanya ta ɗaya kenan. Sannan hanya ta biyu, to wannan gaskiyar magana, tun da kaga wani mai ne amma za mu ɓoye shi saboda kaga dai ba su ka talla ba. Gwarai ko akar wakar yawa, mu ko ba za mu musu talla ba. Ba za mu musu sanda ba. To amma za mu saya shi da farin mai. To shi ke nan ba shi farin mai ne da al'umma ke amfani da shi. Kawai dan wani abu na dan satar amsa, to sai mu ce wato marfinsa bulu ne. Shi ke nan kuma zai iyana a bar shi haka. In suna so su ka talla, su kawo talla. Gaskiya ne a karba kallon. To idan aka samu wannan man Malam Musa, to shi ma zaitun ake samu original, to sai a kwaba tare da shi. Idan aka kwaba tare da shi, to shi ma shafawa za a dinga yi. Za a shafa a lokacin nan sau 3, to kuma ya zama na safe dare, a kula da wannan shafawar. Wannan ko da mai auren da yake lafiyar salau, idan yana wannan,
wannan mutum maganar saurin inzali da yake korafi a kansa ba zai samu izinin Allah ba zai samu ba gaskiya insha Allah ta'ala saka da kai to sannan sai gaba ta uku karbakallahu ce akwai bagaruwar gida to ita kuma da ake daka ta kan aka dan kwankwatsa ta to sai a jika ta to a dinga dan shan dan rabin kofi safe da yamma haka tana da dan bauri kaɗan amma ba ta da wata illa haka to ita ma tana da tasiri mai yawan gaske insha Allah ga wanda ya samu kansa cikin wancan yanayin haka akarwakallahu to na hudu wanne ne shi akarwakallahu akwai wani wato wani mai ne to shi ma wanda yana nan ban san da yadda za a kira shi ba to amma dai shi ma kawai abin da za mu iya cewa to wato yana da hoton kada a jikinsa shi ke na akarwakallahu mu bar su haka sun gane mai hoton kada ta haka akarwakallahu yana na Islamic chemist amma ba ko ina ma ake samun sa ba to amma dai su da Zainabu yawa malam ka banni da su ka ce musu ni ne zan ba su amma ba kyauta zan ba su ba da ba ai ka san kada yanzu na a fara kira na a ce to man nan ba da malam ya faɗa ya ce yana gunki yana wuri na amma ba kyauta zan ba ku ba din mi so saye zai masha Allah sai ya biya kuɗin laraba wani kuɗin laraba kuɗin magani da duk da dai akwai discount to Allah ya datar da mu ya Allah karwakallahu Malam Musa ya isa haka to a karmaka mu kuma ka ce ƙara a ƙara ko ɗaya ne a karbakallahu da ka sai mu basu to akwai wani asuwaki da ake kiransa asuwakin mata to wannan da matan da mazan da suna amfani da shi asuwaki ne kawai da zaka kama kana gurza shi zaka je yana da zaki haka saboda haka ana amfani da shi sannan za a iya dake shi shi a samu zuma mai kyau haka to sai a hada da wannan zumar a dinga ana shan babban cokali guda daya safe babban cokali da daddare to insha Allah ta'ala wannan yayi an samu maraka ya isa haka to Allah ya datar da mu akar makallawa dama akwai sakonni da yawa a shafin mu na Facebook to masha Allah to ina jin ya kamata ba zai dama kafin mu buɗe layukan waya to daidai ne sai ta dan karanto mana sosai mu ji wacce amsa ya kamata a basu to babu laifi Zainabu bismillah na'am to sakonnin ne malam Musa da yake suna da yawa amma dai yawanci wanda suke dawowa da shi malam yayi bayani kuma mun ce ba za mu da baya ba malam akwai wanda wani ke tambayar wancan lokacin ka ba da magani ka ce wai ayi amfani da kwai da danyen kwai da ayaba amma fa ya manta menene cikon na ukun to ni dai ni kaina na ce na manta a ballanta na in tuna mushi na ce amma dai ya bari a jiko malam zai maimaita wanda mun ce a samu busasshen inibi to busasshen inibi haka kamar teaspoon haka cikin cokalin shayi haka muka ce a samu ayaba manya guda 2 sannan sai kwan kaza haka guda 1 to su ne za a hada su ya dinga amfani da su da yardar Allah insha Allah in yana amfani da wannan lalacewar gaban da ya samu to Allah da za ta dawo masa da izinin Allah. Ga wannan shi kuma ya ce barkanku da aiki dan Allah ina so in yi tambaya. Yaya zan tsaye da shi domin abin ya riga da ya zame min jiki na rasa yarda zan yi in daina amma abu ya ci tara ya ce na kai shekaru 10 ina biya wa kaina bukatu tun ina jin daɗi har na daina kuma gashi bani da kuɗin da zan yi aure na rasa idda zan tsoma raina to bai so ya bari ba ne gaskiya ne ba don haka ba duk wa'azin nan da aka dinga aka ce a ji tsoron Allah to wannan ubangijin zai tsorata saboda ai bai bashi ya kanshi ba malam Musa Allah da ya halice shi ya tsara masa yadda zai rayuwa haka abin yake bai bar shi haka ba sai turo masa fiyayye cikin halitta mala ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo ya nuna masa yanda zai rayu wannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ba bar shi haka ba sai da Allah ya saukar masa da mafi darajar littafi sai ya zubo ka'idoji haka a cikin surorin nan guda 2 muka dinga faɗa ga abinda Allah yake faɗa cikin suratul mu'minun ga cikin suratul ma'arij duk ubangiji yayi maganar cewar su mu'minai ba za ka same su suna daukan al'aurar su biya kansu bukata ta wace hanya ba gaskiya ne sai Allah ya ce illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum sai dai akan matayensu na aure
ko kuma ga kuyanginsu. Gaskiya ne. To ka gani? Amma a ƙarshe sai Allah ya ce duk wanda ya nemi wata hanya ba wannan ba to sai ce fa'ula'ika humul adun. Waɗannan su ne 'yan ƙetare iyaka, su ne wa ababen zargi. To da haka shi yasa tun farkon shirinmu muka faɗa duk wata hanya da za ka bi in dai ba auren ba to ka bi mafitar da manzon Allah ya bayar shine ka je kai ta azumi. Yanzu ya shekara 10 ya rigargaza kansa, yanzu bai da kwanciyar hankali, bai da tunani mai kyau, ba shi da nutsuwa mala. Sannan in ya zo ya auren ma yanzu ya samu kuɗin in miliyan nawa ya samu to yanzu kawai zai ɗauko 'yar mutane tana cin haushinsa. Duk soyayyar da suka yi da an zo wannan gabar to wallahi in ban da ɓacin rai babu abin da za ta dinga yi, saboda zai zo ne haifan mata da cututtuka irin su ciwon mara da sauransu, ita ma ya jefa mata rashin nutsuwa domin zai zo ne shi kaga a talasuransa yake. Saboda haka irin wannan dan shaf din ne. Kuma ita wannan rayuwar da Allah ya zo ya sanya to ba ta shaf bace. Saboda haka abu ne da ake buƙatar gamsuwa. To kaga zai cutar da ita. To idan ku babu wannan ina tabbatar maka da cewa ta ji haushinsa ko ta ji ta tsane shi ko ta ji ba ta son zama da shi ko ta ji gidansa ma ba ta bukatar gidan. Wannan bai sauki ne Malam Musa. Subhanallah. Amma da zai zama na cewar cikakken namiji sunansa wallahi in ka ga rawar kai da za ta dinga yi masa, Allahu akbar, sai kai mamaki Malam Musa. Gaskiya ne akar baka. Allah ne ya tsara wannan abu. Haka abin yake. To ka gani? To don haka yanzu shi dai ma tausaya masa ne. A ya kamata ta tsaya sa ta Allah. To ai ganganci ma. Yayi ganganci babba ba ku akar baka. Shekara 10 yana tafa ma bada. Ga dan take ne wannan. Sosai ku akar baka. To kai sa Allah ya tsawaita rayuwarka bai karbe ka ba. Amma mun sha fada malamin akhdari abin da yake fada dangane da abin da wasu saboda wauta sai su dinga cewa wai su bayan za su tuba ba. To sai Allah shirye su. Subhanallah. To kaga shi ma ai kusan kamar haka ne. Ya kamata ka gaggauta tuba. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ki gaggawar neman samun gafarar ubangijinku. Saboda haka kai ma kai wuf daga yanzu ka ce ka bari. Amma ka ce ka kasa ka rasa yanda za ka yi ai wannan mu labari kai kake ba. Ko kuwa haka abin yake. Yanzu da za a ce duk yanda ya kai ga yawon tsiya da sanya fito amma yanzu nan sai aka ce ga kafi an sa haka yanzu doka ce in aka kuskura aka gan shi a waje wallahi shi da su ya sani da Allah zai fito ba inda zai ji a karba. To yanzu ubangijin ya ce maka ka bari ka ce ba za ka bari ba haka to kuma sannan ka zauna lafiya to mun baka shawara mun gaya ma gaskiya mun maka wa'azi ka ji tsoron Allah kawai ka bari shi ne ba fita. Ga kuma hanyoyi na an baka sadaka arha ba ko sai sunan fa a karba kallahu. To Allah ya dace da amin Allah ya saka mada alkhairi. To bari mu saki guda ƙara ɗaya Zainab. Malam yace shi wannan yana fama da matsalan nan ta saurin inzali duk da ya gwada kuma daga cikin abubuwan da aka bashi har dai zuwa yanzu bai dai ga wani sauyi ba. To ga sauyi sabo da muka bayar. Mun faɗa yanzu kamar waɗannan hanyoyi guda biyu da na ambata mana na amfani da zaitun da tafarnuwa ɗin da kuma wancan man da muka saya sunan nasa da kuma ma hanya ta uku wadda yana nan a hannun ita Zainab ɗin. To waɗannan ya je ya jarraba insha Allah. Kuma sannan da ya bi waɗancan shawarwarin da muka faɗa tun da farko ka gane wajen dawo da martabar wannan al'aurar wadda har muka ce su kansu iyalin za su iya taimaka masa. Misali lokacin da zai zuwan kai ya dinga dakatawa da kuma jin dogon numfashi da muka ce ya dinga yi sannan ya sake. To kuma yana yi ai yana jarrabawa dama zai ji kamar abin zai kwace masa to amma sai ya taure ta karkare. To idan ya horar da kansa al'aurar a haka to insha Allah ta'ala zai dauka. Allah ya tatar da mu. Ba wai yanzu ne da yayi ya gama ba. Ai shi ma ya dade yana walalata. Ya dade yana kai. Dole sai ya dade yana yi. To ka dade kana bi in Allah ya yarda za a kai gacin da ake bukata. To Allah ya yarda masu sauraro za ku biyo mu a 0 tara 0 2 2 tara 7 7 7 6 lambar maza kenan sai lambar mata 0 tara 1 6 0 8 1 8 2 4 2 ita ce lambobin da za a kira mu kai tsaye domin jin fatawar da za ku nema a wajen malam game da maudu'in da muke yin bayani a kai kenan na istimna'i. Fatan alheri an gode mu. Fatan alheri dukkan mun gode da Allah din muna masu dai matsalar yau su muke bukata sai za su iya shigo insha Allah. Gaskiya ne
to bari mu ji bangaren mata ko wacce take a layi. Assalamu alaikum warahmatullah. To wannan ai ka biyo layin mata ne, layin maza za ka biyo mun ba da shi da aka layukan biyu muka raba su. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam warahmatullah. Da muke tare? To kai ne kuna tare da Bashir Yusuf Gandirwawa kamar hukumar Munjibir. To Bashir Yusuf me tambaye ka? To ni tambaya ta ga malam wannan abu da yake faɗuwa mu kawai ƴan samari ƴan matasa za mu iya amfani da wannan abun da yake faɗa ne. Kafin ku auren ki. To masha Allah. To kaja karba kallon samari ma. To babu laifi dan sun yi haka ai ka samu cimaka mai kyau shi kansa ai lafiyar ka ke gyarawa sannan kuma dan in ka bi waɗannan hanyoyin ai gyara ne gaskiya ne shi fi wannan hanyar lalle gyaran ne yana da matukar muhimmanci domin da yawan auren da ke mutuwa yanzu akwai tasirin wannan abubuwa saboda haka ka zama cikakken namiji kafin kai aure ki zama cikakkiyar mace kafin a ce kin yi aure amma banda banke-banken abubuwan da kuma ba daidai bane sai su zo su yi mutum illa da wannan Allah da ta damu 09168181242 ita ce lambar mata 09022297776 ita ce lambar da maza za su biyo mu kai tsaye cikin shirin namu na Juma'atu babbar rana da yake zo muku da kanin gidan Radio Vision akan mita 92 da 5. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To mun rasa wannan line 09022297776 yace lambar da za a sami mu a bangaren maza kenan. Sai bangaren mata a gurguje 09160818242. To ga wani nan akan lai bari mu ji wane ne yake. Assalamu alaikum warahmatullah. Hello. Assalamu alaikum, da muke tare a gurguje. Ina na Abubakar. To Abubakar me tambaye ka? Da Allah malam wannan man ko turo min shi za a yi ta message akan wannan layin nawa. A'a ba za mu turo maka ta message ba sai dai kana WhatsApp ko kana Facebook ka biyo mu zaka ga sauran bayani insha Allah. Kenan kana gode. Yawwa to masha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, barka da safiya. To barka dai da muke tare. Kuna tare da Fatima. To Fatima ne. To Fatima. Me tambaye ki? Shi kuma na saka me za a ce musu waɗanda suke yi kuma haka suna ziyarar kansu da ɗaki. Su mata? Akwai masu yi sosai. To shi ke ai mun yi bayani a kansu. To illa iyaka mafitar ce ita bayan wannan gabar. To mun gama da kusan gabar maza. To sai dan abin da ba a rasa ba. Don haka ta yi hakuri. To kansu za mu faɗo insha Allah amma kafin mu shigo su ma mun roƙe su muka ce su ji tsoron Allah su tuba. Na akarbakallah shine babban fata. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ana mutum akwai wanda ya magana na daji ne ba asuwakin maza to shi daka shi za a hada da zuman a duka sha ko me za a yi da fatan za ku tashi ba. Haka malam ya ce. Ba fa asuwakin maza aka ce ba asuwakin mata. Yawwa. Dan ka je asuwakin maza da bejiya ke. In aka je ko wajen masu abun ka je ka ce asuwakin maza to kaga za su ce babu. Gaskiya ne. To amma na mata ake kira. To asuwakin mata. To Allah ya saka da alkhairi. Kashi za a yi sai a kwaba shi da zuma din. To sai amfani insha Allah. To Allah ya saka da alkhairi aka kalla lokacin ya ci mana. To alhamdulillah. Za mu dakata. Sai Allah kai mu wani mako insha Allah. To Allah ya amince. Amin Allah to amana din babban malamin namu. Ya bin mu ta wannan line. To amma WhatsApp da kuma can wancan shafin da na Facebook kenan. To iya su muke bukatar a bi mu su mun yin tambaya ko kuma karin haske. Ka gaya musu masu son mannan su jefa su bi ta Facebook. To a ji a bi Zainab Ishaq ta Facebook. Yawa akwai wannan mayuka din da za a sa insha Allah. To a madadin babban malamin namu Sheikh Malam Al-Abba wanda muke kasancewa a kowane mako Fatima Allah ya kai malam gida lafiya. Sai Zainab Ishaq wanda muka gabatar da shirin tare Fatima ita ma Allah ya mata albarka ni Musa Zangina Adam da na shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.